'yan sambo jini yau samba ne DJ Smith, tatin ga tatin a bar mu da tatin assalamu alaikum bako a gare ku bani kunnuwan ku ji ni banda shakku ci gaba ta zo kuna ina arziki ta zo mana kuna ina ƙungiyar tallafin al'umma yanzu ma ka soma tatin ƙungiyar mu tatin ƙungiyar mu tatin ƙungiyar taimakon al'umma ce ba ha'inci ba ma cikin 'yan 17-18 tatin ta kawo teti ni ita zan yi wa baiti matasa ba yawo a titi marayu sun dawo beauty kasar mu ta ɗau hanyar teti in ba ka da aiki ka samu in karatu kake so ka samu kai tatin tana son mu kana ciki ni ma ina ciki suna ciki mu ma muna ciki kina ciki duk zo mu je can ba baka hutu da mu je min bi gaskiya ba ka ce na je ƙungiyar al'umma maza da matan tsofaffin mu hadda samarin mu masha Allah alhamdulillah tatin mana ciyaman ɗin mu na tatin a dole ɗin sambo za na gaishe ka alhaji ka hutu rararon waka kada dinka tallaka ya bar kuka yan gidan kaso sun samu yanci hadda marayu sun samu abinci matasa babu zaman banza alhaji ka hutu rararon waka ubana na gaishe ka mana na gaida barci a man ɗinmu na tatin Adam zango alkhairi ne a dukiyanka cikin yan wasa ba kamanka kai ne ɗaya ba tamkarka abban haidar sannan ka Allah ya biya ku yan tatin ku faɗa tatin ban ji ba fa tatin ne kuka ce tatin mana tatin rararon waka tatin Adam zan tatin ga alan waka tatin na sa M inuwa tatin sa Umar M Sharif na faɗo El Mu'ar ba wasa tafiyan mu a tatin baba na shine tatin ga mai shadda tatin Aminu Hezbuni tatin abale na ji hikima baban kadawa tatin jana tatin Yakubu Muhammad tatin baba na Buriska tatin Amal Umar tatin ya ta so tatin member tatin member tatin ƙungiyar al'umma tatin kuma ka soma tatin Sarawat state member tatin Abdullahi Amar Adam Tiedi tatin Mu'azu Safiyani tatin Sadiq Umar Tunga tatin Shaibu Abbas tatin Hassan Musa tatin Jamilu Ishaq tatin Adamu Dalla tatin Ali Muhammad tatin Adamu Dalhaq tatin Adamu Ibrahim tatin Muhammad Ali tatin Hasiya Ibrahim tatin ɗan sambo jini yau samba ne ɗan sambo jini yau samba ne